Jama'a na zo muku da labari mai daɗi ne a gaggauce game da halin da ake ciki akan wannan yaƙi da ake fafatawa tsakanin Iran da Amurka wanda ya ɓarke ake tunanin cewa yaƙi ya dawo gadan-gadan babu ranar tsayawa. Babu zato babu tsammani kawai sai kuka ji ƙasar Amurka ta daina kai ma ƙasar Iran farmaki. To ga abin da ya faru, wato shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya fa kira ruwa ba lema. Asalin abin da ya faru a halin da ake ciki, shugaban ƙasar Amurka bayan ya koma gida ya yi shooting down na White House gabaki ɗaya, ya kore dukkan wasu masu neman labarai da dukkan wasu masu neman rahoto game da halin da ake ciki a wannan yaƙi da dalilin komawar shi yaƙi gadan-gadan da ƙasar Iran, babbar magana. Wato yanzu babu abin da za a gaya ma al'umma biyo bayan gagarumin kiran ruwan da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi. Ana maganar ganimar mai da Amurka take ci a ƙasashen Larabawa da suke ba ta wasu suke siya da kuma hanyar wucewar shi ta Strait of Hormuz da ƙasar Iran ta doɗe, ya janyo ma Amurka shiga cikin wata mummunar barazana wanda ake tunanin reserve na ƙasar Amurka na man fetur yana kaiwa ƙasan da ba a taɓa ganin irin haka ba a tarihi. Duk da ƙarairayi da labarai da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yake badawa na gagarumar nasarar da suka samu na kama mai a Venezuela, na reserve na man fetur da suke da shi, har yana ikirarin lokacin da ƙasar Iran ta tare Strait of Hormuz a je a rinƙa siyan mai a gurinsu. To wallahi tallahi yanzu abu ya yi backfire, abubuwa sun cakuɗe a ƙasar Amurka. Yanzu haka babu wani labari takamaimai ko sahihin bayani da zai yi ma al'ummar duniya game da wannan bala'i da ya jefa ƙasar Amurka ciki. Shugaban ƙasar Amurka ya yi shooting ɗin White House down, babu wani information da za a samu daga gare shi. Ina jin sai an riga an shirya wasu ƙarairayi kafin a fito a bayyana ma duniya. Ashe wannan shi ne dalilin da ba zato ba tsammani kawai yaƙi ya dakata. Na yi matuƙar mamaki wanda shugaban ƙasar Amurka da kanshi ya declaring ɗin ceasefire is over. Yana daga ƙasar Turkey Ankara ya aika da wannan saƙo kuma ya kai hari rana ta farko target kusan 80, ya kai a dai taƙaice gabaki ɗaya a kwanaki biyu ya kai hari kusan target 170 a ƙasar Iran, wanda Iran ta yi wani mummunar retaliation. Zan yi muku bayani filla-filla kwatankwacin irin retaliation ɗin da Iran ta yi da kuma manufar abubuwan da ta cimmawa a cikin retaliation ɗin. Amma a ƙarshe kawai sai muka ga shugaban ƙasar Amurka ba zato ba tsammani an dakatar da kai hari, kai wasu 'yan hare-hare ma da aka kai a yammacin jiya Alhamis, shugaban ƙasar Amurka ta ƙaryata cewa wai ba ita ta kai wannan hari ba, to su waye suka kai? Labari shi ma zai fito daga baya. Wato Iran tana tafiya da strategy mai mugun kyan gasken da al'umma ba sa tsammani, ita kanta ƙasar Amurka ba ta tsammani. Duk lokacin da aka fara yaƙi, za a ga ƙasar Iran tana zaɓen wasu gurare ɗaya-ɗaya tana kai hare-hare, tana zafafa hare-hare a waɗannan gurare, musamman ƙasar Kuwait, Qatar da Bahrain. Wato waɗannan ƙasashe su ne ran ƙasar Amurka. A cikin Gabas ta Tsakiya babu ƙasashen da ƙasar Amurka take da tsagwaron tsabar hannun jari na ɗanyen man fetur, take cin ganimar dukiyar ƙasashen Larabawa a Gabas ta Tsakiya kamar waɗannan gurare. A nan ne kuma ƙarfin sojanta suke a Gabas ta Tsakiya. A don haka da zarar an fara wannan faɗan kawai sai a ga Iran ta shilla Kuwait, ta shilla Bahrain, ta shilla Qatar. Nan kawai take targeting, domin nan ne idan ta samu ta dakatar da dukkan wani motsi na fitar da man fetur ko na haƙo shi ko kuma motsin sojojin ƙasar Amurka ko wannan airbase ɗin, kamar kuna faɗa ne a rinƙa taɓa maka inda ana taɓa maka wannan gurin za a yi galaba a kanka. To irin abin da ƙasar Iran ta gano kenan, mutane suka kasa fahimta, sai a ga da zarar an fara faɗa kawai nan take hari. Kai ne kuna faɗa da mutum sai ya gano akwai wani guri da zarar ya taɓa maka zai iya nasara a kanka. To abin da ƙasar Iran ta gane kenan, ƙasar Amurka ke shan matsanancin wuya take shiga bala'i da masifa a hannun ƙasar Iran. Wannan abu da ban mamaki, duk duniya mun ɗauka cewa yaƙi ya riga ya dawo gadan-gadan babu ranar tsayawa, kawai za a ci gaba da yin shi ne. Ƙasar Amurka ta shirya za ta yi knocking Iran down to the ground, sakamakon sun yi lissafi sun ga yarjejeniyar nan kamar yadda na bayyana muku gabaki ɗayanta babu nasara a cikinta. Kacokan wannan yarjejeniya nasara ce ga ƙasar Iran. Kai tun da aka fara wannan yaƙi, idan ban da mamaya da ƙasar Amurka ta yi ta kashe jagororin ƙasar Iran, babu wani abu da za a iya bayyanawa nasara a cikinsa. Wani abu da zai ba ku mamaki, a lokacin da ake taron NATO summit,
shugaban ƙasar Amurka ya matuƙar tsorata da yadda ya ga ana gangamin jana'izar shugaban juyin juya halin ƙasar Iran Ayatollah Ali Khamenei, wanda aka rinƙa kiran mahukuntan ƙasar Iran da su ɗauki matakin hallaka shi, har ya ce ya samu intelligence report cewa wai shi ne number one a cikin wannan list ɗin da ƙasar Iran za ta ɗauki fansa. Ya matuƙar tsorata. Abin da ya bayyana shi ne hatta jirgi da ƙasar Qatar ta ba shi kyauta, wanda da wannan jirgi ya amfani ya je ƙasar Turkey aka yi wannan taro na NATO summit, kai da ka je taron ƙungiyar tsaro ta duk duniya da babu kamar ta, sai gashi shugaba ya bige da firgita da tsoron lallai fa Iran za su iya hallaka shi, ya ma kasa komawa gida a wannan sabon jirgi, sai da yasa aka ɗauko mai asalin jirgin ƙasar Amurka Air Force One, asalin jirgin shugaban ƙasa tsoho wanda yake amfani da shi, sannan aka lallaɓa da shi ya fice daga ƙasar Turkey. Wato ga tsoro gaban tsoro kenan. Wato ma'ana lallai yana jin tsoron ƙasar Iran, ko kuma in ce ya tsorata da ƙasar Iran, duk da dai a labarin da na gani wai intelligence na ƙasar Yahudu ne suka ba da cikakken rahoto yadda ƙasar Iran take shirya hallaka shi. To take shirya hallaka shi ta wace hanya? Ta hanyar jirgin da abokanan hulɗar shi suka ba shi a ƙasar Qatar, ko ko dai ta wace hanya? Ko ma dai ta wace hanya ce, shugaban ƙasar Amurka ya firgita ya ji tsoro, ya kasa komawa a wannan sabon jirgi, sai da aka ɗauko tsohon jirgin ƙasar Amurka, sannan aka ɗauki shugaban ƙasar Amurka Donald Trump aka maida shi a ƙasar Amurka. Wannan kenan. Wato mutanen nan fa lamarinsu akwai ban mamaki, akwai ban al'ajabi. Lallai sun ɗauko ruwan dafa kansu, sun ɗauko yaƙi mara ƙarshe. Wato a cikin matakai da ƙasar Iran take shirin ɗauka a waɗannan hare-hare da ake kaiwa fa, ba ma ta kai ga ɗaukan babban mataki ba. Yanzu misali yadda ƙasar Amurka ta shiga cikin wannan barazana na reserve na man fetur a cikin ƙasarta da yadda abubuwa suke damewa, Iran fa ba ta kai ga sake datse Strait of Hormuz gabaki ɗaya ba. Maganan da ake, 'yar gaɓar da ƙasar Amurka ta ba wa ƙasar Iran ta fara fitar da ɗanyen man fetur, an ce ƙasar Iran ta yi sauri ta fitar da miliyoyin gangan man fetur, wanda aƙalla za su iya ɗaukanta yanzu wata 7 ko wata 6, idan da a ce wani bala'i zai ƙara dawowa a ƙara datse mata takunkumi ko wani abu makamancin haka, za ta iya surviving na iya ɗan abin da ta yi sauri ta yi wuf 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 ta fitar da shi bisa ɗan tazarar da aka bada na wannan sulhu na wannan yarjejeniya. Domin kamar yadda ko da yaushe al'ummar duniya ko masana suke ba wa Iran shawara, to ƙila su Iran ɗin suna ahead of wannan shawarar. Kamar yadda kowa yake ganin wannan yaƙin tamkar wani hutu ne aka je na rabin lokaci, zai iya dawowa ma ya fi da muni. Dole ku yi tanaji, dole ku yi lissafi ku ga wace hanyoyi ne na tsira a cikin wannan yaƙi. To mutane ne su anan suke tunanin shawara za su bada, ko za su hango ma ƙasar Iran ɗin ta yi haka. Ba san cewa su Iran ɗin already su suna ɗaukar wannan matakan ba. Kai duk wanda zai koyi darasi a gurin ƙasar Amurka bayan ƙasar Iran ne, su sun riga sun koyi wannan darasin. Saboda duk wani cin amana da ƙarya da rashin gaskiya babu kalar wacce ba su gani ba. A wannan yaƙin kaɗai yarjejeniyar da ƙasar Amurka ta karya ta yi mamaya tana so ta yi kifa ɗaya ƙwala, ba ta yi nasara ba, ina jin ya fi sau 5 ko sau 6. To ka ko duk mutumin da ka ƙulla amana da shi sau ɗaya, kai ko sau 2 mutum ya yaudare ka, to in kana da hankali ba zai maka na uku ba, balantana a ce sama da sau 6. To saboda haka babu wani strategy na makirci ko na zagon ƙasa ko na zamba cikin aminci ko na ba shiri ba tsammani da ƙasar Amurka za ta ma Iran, wanda Iran ba ta riga ta san da wannan abun ba. Kowa ya riga ya sani, idan misali a ce tsagwaron tsabar ƙarfin soja ne da makaman yaƙi, babu wanda zai haɗa ƙasar Amurka da ƙasar Iran. Amma Iran mugun strategy ɗin take amfani da shi wurin taɓa lagon ƙasar Amurka, ya sa kacokan ƙasar Amurka ta fi kasa nasara a kan ƙasar Iran. Yanzu ku duba, yaƙi ne aka yi resuming, ta kai hari target more than 170 target a cikin ƙasar Iran, amma kuna kallo Iran da ta tashi kai farmakin, sai ta musu harin kwanton ɓauna, ta fara farmakar waɗannan sansanonin nasu da nake gaya muku a cikin ƙasar Kuwait da cikin ƙasar Qatar da cikin ƙasar Bahrain, wannan karan kuma har da ƙasar Jordan, duka waɗannan hare-hare suna da matuƙar ma'ana. Kuma waɗannan hare-hare sun ƙara haska ma ƙasar Amurka fa har yanzu hasashen da take yi na cewa limitation na makaman ƙasar Iran ko kuma ƙarfin retaliation ɗinta ya ragu ko wani abu makamancin haka, gabaki ɗaya ta miscalculate. Babu wani abu da ya canza. Idan da yaƙin zai wuce haka, ɓarnar da ƙasar Iran ta shirya za ta ma ƙasar Iran ta fi girman ɓarnar da ta yi mata a farkon wannan yaƙin. Saboda haka ƙasar Amurka suna cikin tsaka mai wuya.
ni kaina gaskiyar magana ba zan ɓoye muku ba nake kawo muku wannan rahoton a bisa shirin da naga ƙasar Amurka ta yi bayan zaman da suka yi a Ankara a NATO da yadda na zo na kawo muku labarin cewa a a sun shirya su dawo da yaƙi a tunanin cewa za su iya ma ƙasar Iran kifa ɗaya ƙwala, da gaske ne sun yi wannan shiri. Amma ni kaina ban yi tunanin ƙasar Iran tana da wani strategy da za ta iya overcoming ɗin wannan sabon attack ɗin da ƙasar Amurka take kaiwa ba. Wanda shi kanshi shugaban ƙasar Amurka ina jin bai yi aware of consequences da zai biyo baya ba da kuma abin da zai faru da shi kansa tattalin arzikin ƙasarsa da halin da ƙasarsa take ciki. To yanzu dai maganar da nake muku shugaban ƙasar Amurka fa ya shiga cikin tsaka mai wuya. Dolen dole abin nan zai baku mamaki. Ba zato ba tsammani kawai yaƙi ya lafa cikin ƙanƙanin lokaci ba tare da wani dogon bayani game da lafawar wannan yaƙi ba. Har hare-haren da nake gaya muku na ƙarshe-ƙarshe da suka sauka a ƙasar Iran, ƙasar Amurka tana ƙaryata cewa ba ita ta kai wannan hari ba. Wato lallai ilalla ko Amurka ba ta so ko tana so wannan yaƙi dolen dole haƙura za ta yi tafi kan teburin sulhu kuma ta miƙa wuya kamar yadda ta miƙa wuya a farko aka yi wannan yarjejeniya ta yi alƙawura da dama da za ta cika ma ƙasar Iran yaƙi ya zo ƙarshe. To ina muku rantsuwa da Allah idan ba waɗannan hanyoyin ƙasar Amurka ta ba za ta taɓa yin nasara ba kuma tana gab da yin mummunar kunyatar da ba ta taɓa yi a idon duniya ba. Kai ni iya abin da ya faru ma daga kwanakin nan ƙwaya biyu zuwa yau ya ƙara tabbatar min da lagon ƙasar Amurka cewa lallai Iran a sallama mata game da wannan yaƙi da kuma strategy ɗin da take amfani da shi a wannan yaƙi. Lallai Iran ta shirya matuƙar shiryawa kuma suna kan yin nasarori akan makirce-makircen ƙasar Iran. Wannan lamari cike yake da ban mamaki. Zan ƙara binciko asalin abubuwan da suke ci gaba da faruwa bayan rufe White House da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi da kuma ƙara cikakkun ƙarin dalilai na ƙara tserewa daga wannan yaƙi. Duk da dai sun fito a fili strategy ɗin ƙasar Iran ne ya sa ƙasar Amurka ta yi sauri ta yi back down. Misali ƙasashen duniya da suke tunanin za su shiga cikin wannan yaƙi ba zai musu kyau ba. Iran tana da capability har yanzu da suka gano cewa idan fatanar Strait of Hormuz ta ce babu wanda zai wuce, wallahi da gaske ba wanda zai iya wucewa. Saboda tana da tarin makamai da ƙarfin sojan da lallai wannan hanya fa tana da iko ta rufe ta ba za ka iya buɗewa ba domin ba wani strategy da ba a yi amfani da shi ba ko barazana wannan hanya ta kasa buɗuwa. Saboda haka ci gaba da yaƙi da ƙasar Iran da kuma wannan gaɓar su ƙara janyo fushin ƙasar Iran ta yi shooting ɗin wannan hanyar musifa ce mara ƙarshe da ƙasar Amurka ta ƙara janyowa wacce kuma ba a san lokacin da za a iya ƙara ɗauka kafin a ƙara warware ta ba. Duk wannan wahalhalun da kuka ga an yi na aje Pakistan, aje Doha, aje ina ne, wallahi idan aka ci gaba da wannan yaƙi sai an ƙara dawo da komai sabo an warware wancan wanda kuma ƙasar Amurka ba za ta iya withstanding ɗin wannan bala'in ba. Kamar yadda take gani ita takunkumi ta sa ma ƙasar Iran tana wahalar da ita tana mata kaza tana mata kaza to ita ma fa wannan tattalin arzikin nata yanzu da take cin ganimarsa a gabas ta tsakiya ta ɗiba man fetur ta yi kasuwanci ga abubuwa dai makamantan haka duka sun tsaya cak wanda dama ƙasashen nan na gabas ta tsakiya su ne numfashin ƙasar Amurka. To yanzu ƙasar Iran ta riƙe wuyan numfashin ƙasar Amurka ba ta numfashi yadda ya kamata kawai barazana take tana fuffuka tana neman hanyar tsira a biya gagara. Shi yasa ƙasar Iran da an fara yaƙin maimakon mutane wai suna tambaya na me yasa in aka fara yaƙin ba ta kai hari ƙasar Yahudu. Me za ta yi a ƙasar Yahudu? Ai ƙasar Yahudu yaƙi na destruction inda za ta samu dama destruction za ta yi ma wannan ƙasa. Amma yanzu uwar gijiyar ƙasar Yahudu wuyanta ake riƙewa domin ka riƙe wuyan Amurka ka dakatar da ita daga taimakon ƙasar Yahudu to ita ƙasar Yahudu ai minus ce babu abin da za ta iya yi. To wannan shine abin da ƙasar Iran take. Yanzu da ƙasar Yahudun take kai ma hari wannan abubuwan da ƙasar Amurka take takama da su a gabas tsakiya ba a taɓa su to ba lallai bane yaƙin ya dakata amma da yake da an fara ta kansa ake farawa sai kaga abin ya yi sauri ya koma ƙasa kamar yadda a yanzu babu zato ba tsammani duk duniya ta yi tunanin kawai abubuwa za su cakuɗe su zama bala'i da masifa amma da aka ƙara taɓo numfashinsu da wuyansu da kuma abin da yake faruwa a cikin gida ƙasar Amurka yanzu gashi yaƙi ya koma ya kwanta. Insha Allah zan ƙara bibiya in ƙara binciko muku abubuwa da suke faruwa yanzu haka a fadar White House game da matakin da shugaban ƙasar Amurka ya ɗauka da kuma maganar da za mu zo mu ji yayi na dalilansa na dakatawa da wannan yaƙin daga bakinsa fa. Insha Allah wannan shine abin da za ku tsammaci daga gare ni. Wassalamu alaikum warahmatullahi.